Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A yau za mu koya yadda ake saita sa contact cikin Gmail. Yadda ake ajiye contact a Gmail. Da farko ne za ka zo ka shiga setting kamar haka. Sai ka jira bayan ya buɗe sai ka ja ƙasa. Za ka ga inda aka rubuta Google. Sai ka shiga. Kana shiga za ka jira ya buɗe. Sai ka jira. Ta ɗan tsaya delay ne. Kana yi za ka jira shi ya buɗe. Yana buɗewa nan take sai ka dawo ka shiga inda ka ga an rubuta na ƙasa gaba ɗaya Google setting for Google apps. Ana shiga nan zai kawo ka ta nan. Sai ka shiga ina na biyu kenan Google contact science. A nan na biyu kenan kana shiga tai zai kawo ma Gmail wanda ke kan wayarka. Nan kamar yadda ka nuna last science ɗina ga nan na sa contact guda 89. In ina so in sama wani contact wani Gmail. Ga wani nan Hussein Abdullahi. Ina so in sa mai kaga 0 ba abun da an ka sa mai ba. Sai in dawo in yi import. Review and import. Sai in taɓa shi. Daga nan sai in yi import sim. Sai in jira shi. Nan dai yana shigar da su. Nan yana shigawa. Nan yana shigawa. Nan dai yana shigawa. Nan yana shigawa. Nan dai yana shiga. Nan dai yana shiga. Ya shige. Contact guda 82 sun shige cikin na Hussein Abdullahi wanda email ɗina yake yarwa mai Allah @gmail.com in ka sa done. Daga nan ka gama. 9 minutes ago. An kai science ɗin shi. Nan ya shige. Lambobin duka sun haɗa cikin Gmail ɗin. Backing of 82 contacts. Sun haɗa wanda ya rage kawai ka jira su abun nan su zauna. Za ka jira su sun shige. Daga nan shikenan ba ka da matsala. Ko da ka sai waya wadda kake da ita ko an sace ko wani abu makamancin haka nan kawai za ka shiga cikin wayarka ka aza email wanda ka aza ka wa wanga science ɗin na contact. Kana sawa zai buɗe. Shikenan. In wannan ya gamsar da ku danna mana subscribe sannan ku danna mana like
a tashan mu mai albarka wato ɗan Imam TV. Ana tare. Assalamu alaikum.